Kai, waye kai? My name is Aliyu Ahmad Aliyu. Ka dalla gafara can ni ba sunanka na tambaya ba. Waye kai me kake yi anan? Ni ne sabon DC wanda aka turo na. Sabon DCO kuma kai din? Kai. Ya agai ne. Ka tsaya a tsaye. In tsaya a tsaye kuma. To me kake nufi kenan? Har sai na dawo. Kar ka ganka da kakin 'yan sanda zan iya sawa a kama min kai. Kai officer ku kama min shi. Arrest him! Kaga irin izzata ko? Na gani ko ban gani ba me zai canza mala. Au haka kake cewa zan iya sawa a farfasa ma jiki duk taurin kanka. Me ya zafi haka ne? Ko kashi na kai so dai za ka kashi. Au haka kake cewa ko? Officer daga nan ku kai shi gidan maza. Za ka san da ni kake magana. Kalle ni da kyau. Ni ne Yusuf Boy. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Yusuf Boy TV. Mun gode.